alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sabai kul margantai da su jere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai koyo kan nabi ne taka na ganda taka koyo kan na da mai taka albairan da haikati bai ir ko no ga bai haikan te kabisa da haikan gogate da haikan mante da sai mata na ga ciya da sujin da halla sai dumante kasin da me asin da hirri am tabbati da yau gadi yau kan ba di yau kulu da yau kirko yin samba suji ta kare kulmar ganta ce sujo da hallasa ma tabbata wundo bore ga da sahabai ga da bore kan na sahabai ke banda ganan na boryan diyan kalkayando irka har sigir su bananta tarifai wandunka sigira zongo waran cikin litacin ta Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu akisa gore wekin di hinkanta tabbat son kai hino wirgidi matka umman da galle ferinda matka umman da wangare ka tarida matka umman da fursane ka tarai wangare kai yanzu hano igogo ne batu afokul gaba inga mutum milku subhanahu wa ta'ala fondara Umar mu gaba annabi alaihi salatu wassalam alkawli kan annabi sambu Umar mi ke sandi zamir bai kan kalifta ta afokul dungu do hari kambu goy ka ga sandi kutuna annabi alaihi salatu wassalam goy ka annabi sigiri yarra afokul monodu haikadu katumba be kan bora sambu tabbat wadi tefiriya tetun timu al sam treki kalifta ta danga abubakar umar usman ali al-hafiz al-hakimi rahimahullahu ta'ala ani wa ba'dahu khalifatu ash-shafiq نعم النقيب أمة الصديق ذاك رفيق المصطفى في الغار شيخ المهاجرين والأنصار وهو الذي بنفسه تولى جهاد من عن الهدى تولى ثانيه في الفضل بلا ارتياب أصادق الناطق بالصواب أعني به الشهم أبا حفص عمر من ظاهر الدين القويم ونصر أصارم المكي على الكفار وموسع الفتوح في الأمصار ثالثهم عثمان ذو النورين ذو الحلم والحياة بغير مين بحر العلوم جامع القرآن منه افتحت ملائك الرحمن بايع عنه سيد الأكوان بكفه في بيعة الرضوان الرابع ابن عم خير الرسل أعني الإمام الحق ذا القدر علي كليفي أفوكلو أكيد نقول هاري كمبو كتنا النبي عليه الصلاة والسلام أون غيرا يعني iridi matka umar bin khattab radiyallahu anhu an wange ka tare da matka Allah mai ferin da har banda kar madilla bu kul sakon ana haifo kul gisin nan gora baitul malo ce ya da muro kazalika baitul malo din bore kayan gonda ala hakku in diwani ya kai ce afo kul gondin ga hakku kin gongu mun gorera kan za lokaci to ki wara ala hakku yake no mura ti gano barasi ya da muro kazalika umar bin khattab radiyallahu anhu mun wodin bon ning fundo hannan dika tonto hannan den zenaga irko umbur kuma yake san dika tonto san den zenaga umar banning wundo hansen do hari umar madilla bu kula hansi so ke umar agba galle ka tare galle hansi ka galle nyum kal sam tare da ira galle ngone kayan galle dun ka beri yanno da da sam tare du labin da du dawlaydin to abanno aslam tare an fataka yar muno ate ka ja to admana tabbatin gitik samu galliyon mo gor kay yange mo halaka so dole yanno labu yanno kay gonda gabi igin ka islam ganji minge islam trete yar muno kadalika wat kuti murai igin kinge gabon sambu kaka ka dole zeri karar islam trego woni selo umar mo ngoro tabbat umar bin al-khattab radiyallahu anhu haykanna annabi sallallahu alaihi wa sallam umar sakulla Umar agililo lay hawno ngubo se dinga kamba matkan Hayut ibn Shurayh fillah yar mu kazalika asuwan gari ka tare kalamun garo kawana ma wasi amma yamar son kai Umar mu ka kai jama'a kulgine am lilo lay kulsin dinga kamba bore kan sa gililo lay kula mino wadi manda gililo lay hawno dinga kamba son kam yeko wangare kul kutuba ami kul wasi ami yamar da irko subhanahu wa ta'ala humbur kumai digin ni jarante
yarin mono kazalika da sanni kan ga humburandi da sanni kan ga bakarandi da sanni kan ga gabandi hayos bin shurayh ne ane wasu kulkan umar ga baka wangare ka tarai bumbono ka ambore wati bir ko humbur kumai yarin mono kazalika lulu haudi ngi kamba dago lulu haw agine bismillah da irko subhanahu wa ta'ala ga ka tuna he aran wangare aran da irko fondara da irko fa ba aran makai cimiga aran hin suru aran tangamir ko fondara borkan ta fadir ko subhanahu wa ta'ala aran ta haddidare te zamir ko sabab borkan ga haddidare aran ma hagoy do humbur kuma yi dikar humburan diyan aran ta humburan dirora yar munu aran masi forgai aram sahawfun watkaran kuban da ibare aram sibatu mun yante watkaran zami won aram salan gumo darun go wongote aram sibi we borai aram su dotti jar kusu ne aram sibi wongeda zanka kai ne aram muslim biga aram hagwaran wongeda wat kulkaran kubai daran ibare fonde kai fataran sai dinki furaran mo ara masike batum kasin da gabira danga taci bata mara wal su bata ma wal fada mara wal gurura wal batum kan kamantara ara musu kai mu nan kan ibarai yin ka garan dabu ara mu kai nan karan ga hagisi zan bata mai garan gaksi ne wange ga yarin mu kazalika ara musu bol su darun kuban da ibarai ara musu di karan berin dai ara musu ibarai kenan di ara marun funde hannan di yar mono kadalika arm sun dunya fo gunaran gine arm farahan da fato cokaran wo te kan timana jihadu kai ko subhanahu wa ta'ala na ra al'umari da yaranga tabbat fato cino karra kafin yansi ma da lan fato tikaran sai ko subhanahu wa ta'ala wana kitibon kane beri wana ti won kan agu wangare kursu kutumo wazunda agi kutubanda tonke umar an wangaro wonko be kan timana sa'ad ibn abi waqas umar na kawani ngumo umar na wasi ngumo ndo hare kambo umar na ta henin sa'ad aidin wasi da irko subhanahu wa ta'ala humbur kumai amsin fa fage mo irko fondara zamte ni go annabi hasai imne annabi hasabu mono gunge jini wone man nim zontoro wonum ko muka bari jini kamila hande ba bore no wonde du baktere fo kan bore man du baktere wadin imsine zamte ni go annabi hasai yadin no go annabi sahaba wani mutum ce a matabbatan madan nufin dora kan dumtare shi annabin da armai su kulgame kalmar kan gabon dumir ko subhanahu wa ta'ala ce mate haika annabi ce mana haika annabi ne wani ta haike yin ayin wazun da hayne sa'ad nimma na hanga sine shi darun gudirwara wani man da mashawari ga di ni norai mo di ni nonge di yayi nimsi fulmai misi dokkore misi yebabe wani manda mustaha ndirawara tabbat nama hagwai da zambantai nan bai kan hakiki wongo aste wongo tabbatante ka dedin faham da alhalai wangarai karan kuban dai wontu ne ngai wa kadalika nabata mai karrai ko goro yarin mu na kadalika nan bai kan labai karran go koy zamba labuno kan tabbat labi zai gwana zamba hal mai kimoso yarin mu kadalika borno kan yi cuta ara mai dilalen no ara mai jasanten no ara maran gabi murbi charraram go charbandi yarin mu kadalika ara mahagwai aran dirowara burfo musfurarun kun kan tibun wani karas hamda ara mu charbatu mo dirowara mahagwai mo dindena musisiru bangandi ma kibar kunno gma nin son kam dunu gunde aran da yora nama hagwai dun gundo har mace maso wala ti wasi kan Umar bin Khattab radiyallahu anhu an wongo wonko kan Sa'd bin Abi Waqqas lokto kan tunandi am koy iraka labora wongo wondo wasiya kan mun wasin dana tabbat dirawon yarra ina gallube bu feri Khalid bin Walid ibn Sinyan a gonar mai kuku fura za Abubakar kilafara lokacin ka ko sham labora hakika dirawodi man kajina i gonar mai wadra bono Abubakar Siddiq
atikisi hal umar ka khilafa bon in wongu ber fote kan giti mana karsiya wongon tajirbi hinza kan Sa'd bin Abi Waqqas yan nganda wangare igo kuban mana farisan cai tabbat ini rakla abota mana farisan cai gala alwato ne aka kasabanda galludun kano kan gola arabai wa kazalika da ruman cai da farisan cai game to kun al-islamiyya kitab mana ikul marganta ga ay kunno man cindi fe kali ko gor kam koli kamena ma Umar al-Khattab radiyallahu anhu tabbat agoy sin ta kasin tikate derora ngati Khalid bin Walid kan godro wadra kan timana wongo wonko bero kan go sham labora Umar sala wani khilafa cinara awan jinfun tara cinara kan timana wani amir tara cinara bore mirgana irtijil subananta tarifai wandunka sirri karar gadi annabin miki sai tazanai tarifai yari mono kadalika irgidi bor subanantai danga Abubakar Siddiq yan Umar yan Uthman yan Ali bin Abi Talib yan Khalid bin Walid yan Abu Ubaida yan sahaba al-Burayd wa Buray ikisai tazanai tarifai burkan wannan tarifi haifu irgadi tabi'i alfaqti ma kimai bon ko ndar zantai kalam kirkun kun zamano ra bore ke gonda kissa igonda tazana igonda tarifi sijir ke to nandi ay al-Hasan Abubakar ay ko subhanahu wa ta'ala an wari burkul kan ne ga sijira so lenda sayarra irko mir murgum nura irko mir margu jannatul firdausi na'am Umar bin Khattab radiyallahu anhu an wasika katare kasamba sham labora ane Khalid kango jin funtare wongo wonko amuzumbu Abu Ubaidah bin Jarrah makarumana awana wongo Abu Ubaidah ta amtimana wongo wonkoi Umar aninga kashada mana wasiko niga son kani kasamba Umar ya kai wangari yan tunan nodin da Madina ra kai yan fatta Madina in gare mana irak labura in koi ka Sa'd bin Abi Waqqas gabandi an bolo jin funandi da sahaba kasi ne Ubayd bin Mas'ud ni Sakafi wangari woni fatta ninga jama'a nge mo go koi sham la mo mana go koi irak labura diro woni yan kultu ikoi kete mana ila jirwo cindi hin zantara alwato ki ko furi jira jiwacin ta cantara tabbat Umar an Dimashq Abu Feri da galludun kane kasi ne Hims da Ba'la Baka da Basar da Ulubba yari mun kadalika ina Najranta bima na ruman ce ga yari mun kadalika na gurbe do kai timana fil inta mana sham la bubure ga matkibun kalbi filanda Khalid bin Walid tabbat lokato kan akwai kato Dimashq labo son kai hakika Khalid ani daula zeli so ke ne Khalid singe ga ba sabkisnai inda kinge mu do ke kurki da ke labukan al-Islam treferi inge ga taya yadin mono haikul kan gati hirrin da arkan goni mi bangan dinge ce inge ga bondu al-Islam ce nge mundu wal sampresi amma nge siba kala ha iminge dan dinge ide kinge tinge addina wani in fannin nge sai mun nge coci foi in sizin yar mu in fannin nge sai nge habai dinge nor nyangai nge ga barbar nge labora amma mu samtre korfano nge jindiga Khalid bin Walid radiyallahu anhu aka kufursul hora ka saban namo wiza Umar wasika ka Umar ne amzumbu jin funtarabo wongo wonko tarabo amma Abu Ubaidah no jin funtara katun nuwana farga kan Khalid farga zamza Abubakar khilafa raka gonar mu wadra yar mu no kadalika da haifo kan furu Umar ngando Umar game katun goy fo kan Umar te kan Khalid te muradi kasi ne ibn Nuwaira kan Khalid wi
aka kasaban mu hakken mu khalid wi za abubakar khilafa rawon wodra na rumai wodra umar ce kin wora abubakar min no fondon ko khalid garno dinga ma wi mu zati zaman al-islam wi amma ba ka saban na hakken mu nodin te to wadin fondara tabbat mun alfage ne matkan muhammad bin ishaq fillah ana wani sai no man ne khadim zumbana gin funtarabo alfofo mo gane hamagar khalid fargano yar mu kadalika ndo mu kan ba khalidi zamgal legi han suka bagum kan igo feri koino igo galle ta mana ta fariya koi ta fare mo ta fari iri iri yanno afon gol kayan farisan kenno dan yigan koyenno afon mo shirkan ci biye neno torugan koyenno afon mo ahli kitabi no tulludun cenno iri iri yan yahude gona nasare gono afo kul mo gonni wona nono yo kadalika ndinga galo kam wago kayan bum baydi cara sigi carna to yawo no dirogo yawo mo no ngal haligo sulhu woni kan ti mana sabki tinde kan di mashkila abubuwa yake ci khalid ga ibnu kalmini akwai kite mana alhadu hani rajab hando farti girbo cin dugonta ya girbo cin ta tara yar mu kadalika ibnu ishaq woni finlanda ibnu jarir at-tabari ani abu ubaida adran da jama'un son kai ana wongon koy tara sambu a fattan da jama'a non di mashkila bora akwai kato batamfo di mashkila bo fattanta akwai kuban da wongon koy be fokasi ni bahan kan rumake tunandi inga mu fattan ninga bandu wongari bobo iko ka islamai ko bayno dum batmarda tabbat non na islamai iko bandu rumance ate wongu mu kan hansa kasan da halmanci maso amma murku subhanahu wa ta'ala na islamai ga kasane rumance dola zeri in wongwe ni keri yar mu kadalika ina borbo bi katu rumance da hala tonan kan irar borbo wani titan son kai borakan sigine bahan lokacin ka dinga daula zai dinga daula kan azuru aman kai fubatu kala ko to mana nge wongo in bana nge wonko bi mana nge wongo nge bonko biro kete hirakal do non na ko kudo to lalle diro wara hakika ile Khalid ibn Walid ago wongo wonkoi amma bai hala inin ngum mana khilafa mun zum mana wongo wonkoi trabo ka Abu Ubayda no fonda alfofo moni lokacin kan tiraka ka tonon Khalid do Abu Ubayda hawinoni di am tira chaw Khalid ibn Walid fi hala ko tonan kan in sulhu te di mashkila wana akul ko kete mana Khalid kambara hala Khalid ibn Walid an wati ka tere ka samu umar sai kange zamuru ma imana da mashkila abubare wonge labonu feri tabbat nge ye ku bandu wongaro kati ni bahan nge mo nge na dola zeri hala zo ku tum mana ya kallo wane wo akwai ta hira jiro cin ta tantara ya da mun kadalika ine Khalid ibn Walid ago ya dai amma abubai ta amman bangan da sai kan ngono jirfuna ni mana won godrowara alwaso kan Abu Ubaidata sulhu koy kuma haya kul man son ka bangan da sai kan tabbatu man ngati khalifa ngom ngati mana amir drora son kai Khalid ibn Walid ne hadda wani ti ay man te daga amirul mu'minin kuta ayi bondu ma se bondu me kuma te yari ngam goymi drora hay ko subhanahu ta'ala bangan ni sir gon bandi Khalid ibn Walid akake kufur mana Abu Ubayda bandi Allahu akbar ayi ka tati mana goy tiri ago ta fi kadi meji Ibn Jarir ni drora hakiki ko kwa furo mala sham labora nan kan in Dimashq fer kaban soke Abu Ubayda an wongar fo katre katini zalkala am koy mana Dimashq inganda Hams game am koy ka bimana wongu fo
mana mi ko gala bon firi wari manda ayaka tare ko ne Yazid ibn Abu Sufyan da wangar fokasi ne Amr bin al-Asi inge mu ani sambala foyara in kuka la bayin firi lokacin ne Hirakal ngamu ko to Hims a gornon aningu wongu wonko kultunandi lokacin kan a wangari be rodin kan tiya han akonda singi hino kan inge wongu ceri sonke Hirakal an wangari kul margu hay kul kan tiru man ke wangari kulani margu idi kelku be bas makati ne Hims nonno ikoy kumanda islamai hay kan akwai temana girboyi la sabai kan igo ngotti non bat marra wala mun bat makati ne majanik tabbat non no in Hirakal dawla zedi ina Hirakal ina wongo imana ina bon contrat ceri al-islamai tabbat izami bon matkawane tekitida ini lokacin kan Hirakal kato Dimashq labora ka ko gonnon batmani kasini hin Hirakal gondinga wo worfo kan ga bandi a wande kan wondon a haya sai kin fora narmoira wo boran ka hayini sonke Hirakal ne to indi ga buni berti kinorda hana ka hanu burahi izo din si zam izo din hakika ka wongura yari muno kadalika ngai tabbatan kan wongarno ika kasa kullan dinge walim fokite ina te fori kino rati go mana ngai burnye wadunga ngogo nane zama godi kan ngai gonge binni berra non bat makati majanik awadi kan ngai gonge binnorra agola tabu kan ngai wo cikil bandin no kuno sudungai kwartinge ga aka sama na Khalid bin Walid ngamu ana sel da wongare ci ani ci ngi suba kala min ga kisne fondo ni kanga ba ganera ngem si jirbi ngewu kan ti mana sahabe bokum si jirbi ngem fa kure fay bor foyam zigi in birno bagdi afo mom koy kay birno moga wat kan bore ko karu ko zumbu yare birno rahari di zum son kem kabbar dai kabbar ya dinga ito kwarno ito mana mawduna son ke ngem ngey gabe de cerra binno bogu ko porto bogu ngem furi pani yaw moniti Khalid bin Walid kasa mun ban boryan ininge koryan samba ini jindaw kanga korfengu ini jindaw izi jinda kore ni matkande ga bay bore kenga tonde din karu korfu bo bay go ga yadni te karu bin nobon iko ki jipp ya hari bore ken koy jipp so kay aka sabon bo fongo ke ne o mawga bore ko jipp lokto kin cer margu non ikul zumbu gaban borkul man deji beni borakul zumbu ndora hari so kay kabbar zai kabbar bore mon binno bogu yawo no sahabe kakte ifur mana Hirakal birno dira ikoy ka dikitangam dai za ya ga timana wongu kalson kai tabbat Hirakal bai kan abanga ya dai no so kai ini charmargu ini kulmargu in bora kulmargu hay kulkan timana a soje Hirakal soje da hay kulkan gasi ini kulmargu batan fallara ini kulmargu dun bon fallan sahaba ni dan binda kusi so kai godde no gangan hay kan gati morkaye in sabka sene ke cinda araran wanji fonde kulka islami gana gomate morkul mu ka fo hirrimo wanji to hino kai ay kunno man cindi se kal de kam kulyan wode godde ga islami guru so ke ida hay ka islami gonge ga alwato no in sabka sene ke ci ini ngai ba sulhu muti ngati ita furma na sabka sinara ita bai ga gawra islami ga hay ka islami ngai ba islami ngai tinal formayan islami ta yayi wadin banda ina islam tare hirre da rekud da kibon alwato kin woni kul sambu son kai Khalid bin Walid an watika ka tarik samba Umar bin Khattab sai radiyallahu anhu katun fi rijkil ku subhanahu wa ta'ala fi ringiti
alwato kan wasika ko to moddo umar farha kan san dalman ki musu ko subhanahu wa ta'ala islam trai yar halin dawli bi ron zeli wongar woni kan umar ka tare kan timana sa'd bin abi waqas umar na ka tare mun koy mana iraq labora am koy ka farisan ke dawla zeli umar samba abu ubaida do kan tina hare wongo won koy bero umar nasi am ka tare wongariyan kan te bari karyan kan go kawro har yambo ami tuti im ko kisa da gabandi zama hakiki sa no go koi be kubai da jama'a kan ga haska bagum kan ba jama'a kan go shine hare zai kan ne hare firigite to son ke im ka bortare bor yanki samba kan ko sa da gabandi ngati aba ubaidata ana fursan zambar waika tare wanga zambar waika tare tabbatu da sahaba ga haska bagum har lokto zama galle kifir galle zamu gudu bore kan go sambu ko ne wangariyan labe kayen goy windan tai tatul larabai ya da mono kadar kan da fara sake da ruma ce ku ka tubu ye wangare gan no ko ne ya wono wangare go de ga bagu al-sam tai soje go de ga bagu mu alwato kan abu ubaidata ana fursane o katarai ani sambi mu ko mana kaldo sa'd bin abi waqasu akatare mu haikan ko tun mana wangari zambar wai a jinfunan dice hashim bin utbata ngewo ifattan dinge jama'i go ko mana sa'd bin abi waqas akwai kicin di son kai dimashq sai yazid bin abbas sufyan ago dimashq la abu gadda al-islamiti da taifa yari mun kadalika da yaman labo yazid bin abbas sufyan mu gonin wangare agola boni gaddi sakai yazid atunan wangaro kasi ne dihiyat bin khalifatul kalabi ana tunan mu koy labor kasi ne tadmura am koy labon feri ayeka tunan di koy ne sahaba kasi ne wangaro kasi ne abul azhari nguma tunan di am koy mana batniya lokacin kan dahiyatul kalbi ko to mana tadmura aka saban ninge mo ni kamba kawon gura nodun la boborei ininge shirku ngunu sahabai ine tabbat ngeen fulaka yar mu kadalika nge dandal santre hirida refulka da kinge bon nge go bondu nge jengal nungi ga tamu al-islam tare an furunge labira al-islam ke ko al-islam tare gange labira illa bod mo feedin da harka so da sabka sai kan sulhu ya no abul azhar ngumu ana basni feedin ngumu harka so da sabka na kan sulhu son kai sahabai illa bai kul feedin da mana sabka ne o kulkan no feedin o kulkan do feedin do hare aga sammin wana jin fundiro kan samba aga samba sai wasika ganim kingaidu wa kadalika da fonda dogare kingaidu dirora dun sande kingaidu anga mo won ko wadin mo barka samin won ko be rote kan ti mana abu ubaidata mu ma sabba umar bin khattab sai no madina sa'd bin abi waqas lokacin kan wangare ka fitoro aka saman da gumana iraq labora ago hawaji ne batamara tabbat aka to ado wangare kan ga haska bagun fursani ka to ado sa'd bin abi waqas ne hakika in gabatun tanimat kan lokacin ka ko kuban da bore kayan banga ga matkan wongo boga gada ar wasika trege sambu mace tabbatu umar min ga kasnai da wangare da fursaniya umar bin da son kai umar na wangare ka tarai ikoi ka sa'd bin abi waqas gaban ni alwato kika to sa'd do son kai sa'di karo hare kan goyce katun mana bariyan wa kadalika da kan yi man wani son kai sa'd bin abi waqas aka furu ngone ra tabbatu ngone a te wongone mu harka sa go wonge ke tarihi tabbatan di yar mu kadalika da jisra wongo karra sahabo be iko ke jange alumarai igori jini insha Allah irgidi mosmoso matkan wonge wa sahabai ko kubande kadde bore mi gana mosmoso insha Allah irgidi matkan wonge ko fitira afo ban matkigi ka chargargi firmo ibi filmo batakal bata nakidu dai irko ma da irmi zana hasanata ila min ikhlas
nakira hatikum ya fitti subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.